godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman kariyarsa, muna neman agajinsa, muna neman kulawarsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shirya da shi shine cikakken shiryayye. Allah ta'ala ya shirya da mu tafarkin sa madaidaici, wanda Allah ta'ala ya kaddara masa bata babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. A cikin shirinmu na biyu mun yi bayani akan yadda aka kafa garin Makka, kuma wannan ya faro ko ya samo asali daga yadda annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya taso daga ƙasarsa ta Iraki ya koma Sham. Mun ce kuma ya yi hijira har ya je Masar ma. A nan ne ya samu tagomashi na samun matarsa Hajara, wanda sarkin Masar ya kyautatta ga matarsa Saratu, ita kuma ta mallaka masa ita a matsayin sadaka. Shi kuma ya aure ta, bayan ya yanta ta haifa masa ɗa Ismail. Kuma mun ji cewa tasowar annabi Ibrahim yadda ya ɗauko ɗansa jariri da matarsa Hajara ya kawo su wannan guri na Makka, wadin gairi zizar'in, ya aje matarsa a nan, ya yi musu bukka, ya kawo ɗan kwando a ciki akwai kayan marmari da ruwa ya bata. Kuma mun ji yadda ta hau dutsen Safa da Marwa tana nema wa ɗanta ruwa, bata ga kowa ba, gabar da yamma, kudu da arewa, hagu da dama. Sannan kuma mala'ika Jibril ya zo kusa da ɗan, nan ne kuma ya dirza da diga-diginsa ko kuma da fuka-fukinsa, daga nan ne ruwa ya wato kece ya zama ruwan Zamzam. Kenan a wannan tarihi muna iya cewa ruwan Zamzam ya gabaci gina Ka'aba. Hakanan kuma Safa da Marwa ta gabaci dawafi, domin kaga sai da aka fara yin Safa da Marwa lokacin da Hajara take nema ma ɗanta ruwa, ta yi ainihin wato Safa da Marwa wajen nema wa ɗanta ruwa, wanda kuma shine Allah ta'ala ya faɗa alƙur'ani. Allah ta'ala ya faɗa alƙur'ani, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. To sannan kuma mun ji rijiyar Zamzam, ita kuma Allah ya fitar da ita ne, asalin fito da ita domin a ba annabin Allah da mahaifiyarsa taimako ne da tausayi irin na Allah, ya fidda wannan ruwa domin ya shayar da annabi Ismail ya kuma shayar da mahaifiyarsa Hajara. Kuma wannan ruwa ya zama shine asasin kafuwar garin Makka, domin na gaya muku cewa in babu ruwa a gari jama'a watsewa suke yi. Saboda haka musamman a yankin Sahara inda ake da yashi, ake da zafi, ake da duwatsu, to samun ruwan yana da wahala wajen a haƙa ruwan a same shi. Saboda haka wannan samun ruwa shine ya zama asasin kafuwar wato ainihin garin Makka. Kuma na gaya muku akwai ƙabilu irin su Jurhum, irin su Jurhum al-Qahtaniya, al-Yamaniya, da kuma irin su al-Amalik, waɗanda su ne suke kamar bararoji ne masu kiwo, suna yawo da raƙumansu da awakinsu da iyalansu da tantunansu da kayakinsu. Duk inda suka samu ruwa ko suka samu ciyawa sai su yada da zango a nan su yi cirani, domin dama sana'a su kenan kiwo da noma, kiwo da neman inda ruwa yake su je su zauna da iyalansu. To samun ruwa a wannan guri sai ya zama dalilin wato zaman su a nan. Na ce muku lokacin da suka zo suka tarar ko suka hango tsuntsaye sun yi dandazo, kuma a al'ada irin waɗannan tsuntsaye ba a samun su sai a guri mai ruwa, kuma su a iya sanin su wannan guri babu ruwa. Sai suka yi mamaki, a iya sanin mu da wannan guri babu ruwa, kuma ga wasu tsuntsaye da ba a samun su sai a guri mai ruwa. To me ya faru? Tsuntsayen ne suka zo inda babu ruwa, ko ruwan ne ya samu a inda ba ma zato? So da haka suka turo wakilinsu ya zo ya tarar da wato ita ummu Ismail, wato Hajara, a zaune a gurin kuma ga ruwa. Don haka sai suka ce to muna so mu zo mu zauna kusa da ke, mu tare da iyalanmu. Da haka duk wanda ya taho yana neman ruwa ko yana a matsayinsa na mai kiwo inda ruwa yake, da ya zo ya tarar da ruwan Zamzam din nan, shi ma sai ya yada zango a nan, sai ya kafa tantinsa. Tun suna yin gidaje na tanti da na bukkoki, har suka zo suna yin wato gidaje na gini. Gari dai yakan kama. Annabi Ismail ya taso a cikinsu, ya ƙara gogewa cikin harshen larabcinsu na Qahtaniya. Shi yasa ake cewa Laraba akwai al'arabul ariba, akwai al'arabul ba'ida, akwai al'arab al-musta'ariba, akwai Qahtaniyun, akwai adnaniyun. Qahtaniyun
su ne alyamaniya, wato asalin mutanen yaman waɗanda suke su waɗannan ƙabilu suka fito daga cikinsu. Sai annabi isma'il ya tashi a cikinsu, ya koyi yarensu har ya girma, ya zama shugabansu, suka aura masa ya. So amalik, an ce amalik ne suka fara ɗaura masa bashi ya, wasu ce jurhum ne suka fara bashi ya. To kuma daga baya annabi annabi Ibrahim irin ziyarar da yake kawowa, ya zo ya gama matarsa ya ga ɗansa, ya ɗan tafi ya dawo ya gama matarsa ya ga ɗansa, sai ya dawo ya tarar lokacin ita Hajar Allah ya mata rasuwa, amma ga ɗanta wato ainihin Isma'il shi kuma har ya yi aure. Ya zo gidan ya ga matar, lokacin shi ya tafi sana'ar da suka saba yi ta farauta da kiwo. Za ka yi tambaye ta wani hali kuke ciki, ta ce masa muna halin kunci da wahala da kaza da kaza, ta faɗi dai abubuwa na wahala. Annabi Ibrahim bai ji daɗin wannan ba, domin ya san ya yi addu'a cewa Allah ya gurin albarka, kuma ya azurta su da ya sa zukatan mutane su karkato zuwa gare su. So da haka sai ya ce to in ya zo ki gaya masa ya yi bako, kuma bakon ya ce ya canza dokin kofarsa, shine wato atiba shine dan matattakar da zaka taka ka shiga gida, ita ake kira wato abin da matattakalar kofar ɗaki, to ka ce ya canza wannan. Ta ce a gaya, wato ya ce ta gaya masa in ya dawo. Da haka da annabi Isma'ila ya dawo, matarsa ya ce mata an yi bako, ta ce an yi bako, ta gaya masa siffarsa da kamanninsa, ya gane ai mahaifinsa ne annabi Ibrahim. To ya bada wasiya, ya ce ta ce ya bada wasiya. Wacce wasiya ya bayar? Ya ce ka canza dokin kofarka. Sai ce to mahaifina ne ya ce in sallame ki, wato kamar wannan bata dace da yanayinsa ba, sai sallame ta. Shine kuma sai ya auro daga kabilan su Jurhum, wanda kuma nan ne da annabi Ibrahim ya dawo, ya zo ya tambaye ta, ta gaya masa irin hali mai kyau da ɗabi'o'i mai kyau da yanayi mai kyau dai, wanda ya sa annabi Ibrahim hankalinsa ya kwanta da ita. Kuma ya ce masa, wato ya ce mata mijinki ya dawo ki gaya masa ya bar dokin kofarsa, ma'ana ya bar matarsa, ya zaɓo mace ta gari, ta kirki, ta arziki da makamantansu. To wannan ita ce kuma wato ta haifa wa annabi Isma'il 'ya'ya, wanda kuma 'ya'yansa har da suka kai kusan 12, wanda kuma su ne suka zama wato zuriyan annabi Isma'il a wannan yanki. Kuma su suka ci gaba da yin mulki, suka ci gaba da yin jagoranci, suka ci gaba da yin shugabanci a wannan yanki har tsawon shekaru. Wannan kabila ko kuma wannan zuriya ta annabi Isma'il su suke kula da wannan wato guri. To amma kafin nan akwai kisoshi guda biyu da suke da alaka da daidai wannan guri, duk da ba tarihi kawai muke ba, muna so mu faɗi tarihin abin da ke da alaka da Makka ne kai tsaye. To amma akwai kisoshi guda biyu wanda suna da alaka da abubuwan da muke so mu fito da shi na wato tarihin mashair da kuma wato Ka'aba da abin da yake kewaye da ita. Kissa guda biyu shine kissar gina ita kanta Ka'aba, da kuma kissar yanka annabi Isma'il da annabi Ibrahim ya mafarki. Annabi Ibrahim a daidai wannan lokaci, ko kafin ya yi aure ne, ko bayan ya yi aure ne, ko kuma kafin ita ummu Isma'il ta rasu ne, ko bayan ta rasu ne, kissar dai malamai sun yi ta kokarin sama mata daidai gurin da ta faru. Kissar wato yanka annabi Isma'il da annabi Ibrahim ya gani a mafarki. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin inna hadha lahu al bala'ul mubin wa fadainahu bi dhibhin azim. Wannan kissa na Ibrahim dama mafarkin annaba gaskiya ne. Yayi mafarki, a mafarki an nuna masa Allah yana umarta ka yanka ɗanka. Wannan wani sabon abu ne, wata jarabawa ce mai wahala. Ɗan nan fa da kyar aka same shi, ɗan nan guda ɗaya ne tak, ɗan nan ƙwallon ƙwal ne, kuma annabi ne, sannan kuma an wa wahayi ga mahaifinsa shi ma annabi cewa yanka shi. To kaga wannan jarabawa ce babba, amma da aiki dukkansu na Allah ne, da ɗan da uban dun na Allah ne. Saboda haka shi iyadda yanka shi, shi kuma iyadda a yanka shi. Uban ya ci jarabawa, ɗan ma ya ci jaraba. Don wata ran kai za ka iya cin jaraba ɗan ka ya ƙi ci, ko kai ka ci ɗan naka ya ƙi ci, ko shi ya ci kai ka ƙi ci. Ma'ana shi yadda a yanka shi, kai ka yadda ba za ka yanka shi ba, ko kai ka yadda za ka yanka shi, shi yadda ba za a yanka shi ba. Amma Allah ya ce falamma aslama, da suka miƙa wuya su biyun, aslama Ibrahim da Isma'il, aslama suka miƙa wuya, suka yi suranda, suka bi dokar Allah. Ya ce ya abatif almatu, Allah ya kai baba ka yi abin da aka saka. Wato ya sallama wa wannan hukunci da wannan kaddara da wannan ibtila'i, cewa tunda dai har Allah ya ce a yanka shi, a cikin yanka shin akwai hikima. Shi kuma tunda aka ce yanka, ya san in ya yanka akwai hikima, bai san cewa ba yankan ake so a yi ba,
so ake a jarabce shi ya ci jarabawar. Sau haka annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ya wasa wuka ya kama ɗansa annabi Ibrahim suka fita bayan gari, tunda ba za a yanka a cikin harami ba. Suka fita bayan gari can gurin da ake kira majarral kafsh, wato wajen majayan rago, wajen da jamra take, wannan jamra ta ɗaya, kubura da sugura da wusta, inda waɗannan jamrori guda uku suke. Kun ga kenan gurin an yi tafiya, ya yi tafiya ta kusan kilomita 10 tsakaninsa da Ka'aba. So da ya je ya wasa wuka ya taho da shi, sai shaɗan ya biyo shi yana cewa ya kai Ibrahim, wannan mafarkin fa da kai ba gaskiya bane, kada ka kuskura ka yanka ɗanka. Wannan mafarkin ba gaskiya bane, ka yanka ɗanka. Amma annabi Ibrahim ya ɗauko dutse ya jefi shaɗan, ya kuma jifan shaɗan sai da ya jefe shi da duwatsu guda 7 har sai da ta kai ya kusan nutsewa a cikin ƙasa. Ya sake fitowa ya bawa annabi Ibrahim ya sake ɗaukan duwatsu ya dinga jifansa yana samunsa har sai da kafarsa ta burma a cikin ƙasa. Ya sake biyo shi guri na uku ya bi shi yana jifansa da duwatsu har sai jabi da dutse 7. Daga nan sai ya juya kyalle, ya ci gaba da binsa, shi ma zai ci gaba da jifansa, amma daga na ukun nan sai shaɗan ya haƙura ya juya. Saboda annabi Ibrahim ya shiga wajen majarar kafshi, wajen da ake yanka din nan ya kwantar da ɗansa ya wasa wuƙa ya ce bismillah, ya ɗora a makogwaransa, fa tallahu lil jabin wa nadainahu. Allah ya ce sai muka kira shi, an ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, kad saddaqata ru'ya, ka gaskata mafarki, inna kazalika, mu haka nan najzil musi ne muke saka masu kyautatawa. So Allah ba so yake a yanka shi ba, jarabawa ce kuma ka ci jarabawa. So da ya ci jarabawa shikenan sai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi da abin yanka, wato aka ce yanka rago, wanda shine layya da ake yi da hadaya a wannan guri da Annabi sallallahu alaihi wasallam yanka raƙuma guda 100, saboda wato godiya ga Allah. lan yanala Allah luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Da haka wannan yankan da ake yi yanka ne na wato sadaukarwa, yanka ne na sacrifice, da yarda da Allah, da gamsuwa da Allah, da bin Allah, da imani da Allah, da yarda da hukuncin Allah, da sallama wa Allah cewa baya yin abu sai akwai hikima a ciki. Da haka wannan shine zama majarral kafshi, wanda kuma yanzu a tarihi nan ne ake yanka. Kenan yanzu mun samo abubuwa a cikin kisa na Ibrahim, mun samo maganar wurin jifa guda 3, mun samo kuma gurin yanka da dalilin da yasa ake yin yankan, mun samo magana akan ita kanta wato rijiyar zanzam da kuma sa'ayi, dawafi da sa'ayi, da wajen jifa da kuma wajen yanka da dalilin yin yanka. Mun samu abubuwa guda 4 cikin abubuwa guda 10 da muke son mu yi magana a kansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.